ka sai da rabonka. Me shayi. Shin kai ba tun da an ce an maka SA ba. SA mai guntun wando. Ikon Allah. Allah bar magana SN nan ba na shayi in sha. Na gaji da baka shayi na bashi. Kwanakin baya ka taho na baka shayi ka ce min sai an yi albashi sannan zaka bani kuɗi. An yi albashi ban gane ka ba. An koma an yi albashi ban gane ka ba. Ta yaya za a yi maka zo ka ce in baka shayi na bashi? Ya kaje shan albashi duk babur ɗin ta ba. Shin kai da an SA? Shin ba rago na an ka ba mu an ka tura kura ba? Ai me SA. Kana nuhin an maka SA amma su ka tayi abin su. To cikin 135 ɗaya aka bani. Wai mu ko an ka SA ban san kowa aka ba kuɗin Ni biyu da ba. ma na ce wanga SA da an kai muku. An dai muku shaida ɗaya kamar an ka ce mai guntuwan duniya. Kai bari in faɗa mata magana guda. Ka taho in kai ka inda Nasiru Bazza ko Kamaluddini. Kana ji na ko? Ina jin ka. Ka ga wa'anga? In ni kai ka wurin su. In Allah ya so ya yarda. Jari. Abin hawa. Kai har gida suna kai ni bari in faɗa maka sukutun ka gani yanzu nan ga nan ina shayi. Jari sun ka ban ga gida na sun ka sai ni. Shi honorable Nasiru Bazza da Kamaluddin Milemi nan da aka caji kan sanata. Shi waji kan sanata nan. Da shi da kai Ai wallahi. ya riga ya kai ni sanata. Dun ni yanzu ma ni na haggane ne. Na Gaskiya yi ne? sanata irin mai wagga abu. Shin gaske na ga alheri na tafiyar ka da ni ka ce kai wallahi har shi ya baka jarin shayin. Shi ya ba hana in ce maka gida an sai min. An yanzu mata na suna cikin gidan zaman su hankali kwance kai har akawun gare ni. Ni wallahi wanga SA bai min ba. In dai SA na ana cire kiran 100 aka bani ashe 30 da To yanzu in ka shirya ka shirya tsab suke da duk wanda zo wurin su. To ba ni shayi da albarkacin naka din ni ma in ci alherin kai rodin koko. To kuma sun ce in mutum to in dan yi mishi. Saboda a nuna cewa har ta yana ta da haka take. Haka take zauna da wuri. Ina wa Yawa zauna. Dan albarkaci wanda ka bani shayi. Alaikum. To dan albarkaci ne Allah ka bashi mulkin jihar Sokoto shi yana taimin mashin. Kai a shi kai. Kai a shi kai. Kai ni da ka haɗu wannan fa. Kai ina na haka nan. A ƙaro ba kuwa ishe ka. Ba ni shayi. A shi. Ba zai girgira an wasu mu matata. Sai mata wallahi ai din ga aje musu abin su zan yi tane inda Kamalu. To a yanzu. Wallahi wallahi ko na so da bazan nika su bani aikin yi ban gane Ka shirya ka taho mutai. Da ya maka wuce.